Daga babbar kotun shari'a musulunci wadda ta yanke hukuncin kisa ga wani matashi a nan jihar Kano. Tun da fari dai babbar kotun ta shari'a musulunci da ke zaman ta filin hoki a nan Kano karkashin jagorancin mai shari'a Aliyu Muhammad Kani ta yanke hukuncin kisa ga wani matashi Yahaya Sharif Aminu Sharifai bisa samunsa da kotu ta yi da laifin aikata sako na batanci, barin zance, mugun kalami ga fiyayyen halitta, barin jakada annabin tsira sallallahu alaihi wasallam. Wannan matashi dai tun da fari ana tuhumarsa ne da yin wannan mugun kalami ta hanyar rubuta wata waka a wani group na WhatsApp. Sai kuma wani matashi na daban shi ma mai suna Umar Faruku Bashir dan unguwar Shirada da shi ma kotun ta yankewa hukuncin zaman shekara 10 cif tare da aiki mai tsanani gaya a gidan ajiya na gyaran hali sakamakon samunsa da kotun ta yi da laifin aikata sabo ga mahalicci Allahu subhanahu wata'ala a yayin da ya samu faraga ta yin musu da ya shige sheri ya tafi mahalaka a can majalisa. Tun da ba da dai dan sanda mai gabatar da kara a kotun Speto Aminu Sani Ergoje ya karanto wa waɗannan masu laifi kunshin laifin tuhuma da ake musu. Kuma gabaki ɗayansu kafataninsu gaya sun ansa laifinsu ba tare da wahalshe da shira ba. Bayan kuma an yanke hukunci ne aka danka waɗannan mutane zuwa ga jami'an gidan gyaran hali Yakubu Bala Jibrin a jagorancin mai magana da yawunsu DSC Musbahu Lahun Kofar Mata. Mai yadda wakilin ɗaurin gwarmai ya rawaito. Sai dai kuma ko da wakilin namu ya waiwaya gidan sarkin Sharifai na nan jihar Kano tuni suka barantar da kansu daga wannan matashi da kotu ta yankewa hukunci na kisa ta hanyar rataya, inda kuma Sharif Yahaya ya yi magana a madadin sarkin Sharifai na jihar Kano wanda ya bayyana wa wakilin ɗaurin gwarmai matsayarsa kungiyanci. Amadin sarkin Sharifan Kano Alhaji Sharif Abbas Sidi Fari Allah ya kara masa lafiya. Sakamakon yanayin rayuwa da Sidi Fari ba shi lafiya saboda mun zuwa wannan guri ba, mun zo a madadin sa kuma mun wakilce shi, kuma muna kara ga al'umma cewa wannan abu da aka yi na hukunci akan wannan yaro yayi daidai. Al'umma wannan wata Sharifai tana goyon bayan wannan shari'a, kuma muna jan hankalin mutane da sai ganin cewa wannan mutumin da nan unguwa ne ba a unguwa yake ba, gidansa shine kofar mai lamba 26 ba da unguwa bane ba, kuma ba cikin zira muke ba, mu zira mu ba ta gara cikin mu, mun san kanmu mun san nasaban mu, haka mu mun bar da kanmu da wannan mutane ba a cikin mu suke ba, kuma ba sa cikin layin mu, kuma sai bare can karaga mutane cewa wannan bawan Allah baya cikin mu, kuma ba sa cikin layin mu. Kuma muna kira ga gwamnatin jihar Kano taimaka mana ta kara wannan doka karfi saboda duk mutumin da yake zai taba manzon Allah a nan gaba a hukunta shi, kuma sannan ana yin hukunci ana yin appeal daga inda aka yi wannan hukunci. Ya kamata gwamna ya sa ido ga cewa ya tsaya tsayin daka an hukunta wannan yaro dan haƙƙinsa ne wannan. A ƙarshe dai ya kira ga gwamnatin jihar Kano da cewar ta fitar da wata doka da za a dinga hukunta ga dukkanin waɗanda kan yi irin wannan katobara ga fiyayyen halitta manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. To Allah kyauta, Allah ka fushe mu taɓewa da yin ƙarkon kifi wanda ya rayu a ruwa ƙarshensa kuma ya ƙare a wuta.